Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai suna IB1 TV. IB1 TV yana roƙonku da ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, shine zai ba mu ƙwarin gwiwar da za mu kawo muku an sababbin bidiyo. A yau bidiyon mu zai nuna muku wani application wanda zaka sa wayarka domin wayarka ya ƙayatar da shi, ganin wani in ya ga wayarka ma zai iya cewa wannan sabuwar fitowa ce. Zan nuna muku wannan application din. In kai sabon shigowa ne cikin wannan channel din, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, shine zai ba mu ƙwarin gwiwa da za mu ci gaba da wannan aikin. To yanzu za mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba domin ku ga wannan application din. Za ka shiga cikin Play Store ka ɗauko wannan application din, gashi nan Ronda. Bara mu je mu searching ɗinsa mu gani ko. Bayan ka shiga wannan ɗinka kamar haka, za ka zo ka yi searching ɗinsa a nan kamar haka. Za ka daina searching ɗinsa kamar haka. Yau kun gan shi nan, gashi nan a farkon nan, kun gan shi nan. To ni already daman na riga da na ɗauko shi, gashi nan zai samu open. Yanzu za mu danna baya in je in fita domin in nuna muku wannan application din. Yana da matuƙar ƙayatarwa. In kai sabon shigowa ne cikin wannan channel din, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, shine zai ba mu ƙwarin gwiwar kawo muku an sabon bidiyo. Yau gashi ne yanzu mun shiga cikin application din domin ku gani. Yau bayan ka shiga cikin application din kamar haka, zai buɗe maka shi kamar haka, shi application din. Nan duk fuskoki ne na waya, sai wanda kake so, sai wanda ranka yake so za ka iya ɗorawa akan wayarka. Ka gan shi? To bayan ka yi komai, ka yi wannan ɗinsa, sai ka zo ka danna, ka zaɓi ɗaya daga nan ciki, sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi nan gashi ya nuna maka. To abin da yake nufi nan ka sa ka nemo mai suna. To ni bari in sa IB. Bayan na sa IB sai zo in danna OK. Bayan na danna OK shine in jira shi. OK, sorry ga nan dan kai mu wata talla. Bara mu je mu sauke shi. Sorry ba. Yawa. Za ka danna shi kan yawa, ka kamar ya fito kamar haka gashi nan. Ka gan shi? To nan abubuwa ne da aka dinga zaɓa gashi nan. Ka gan su, wanda aka zo in ma wannan ne zai koma ka gan shi, ko kuma wannan ne kake so ya rage hazi. Gashi nan dai yadda ranka yake so aka bai shi. Bayan ka saita nan sai ka sanna OK. To su kuma wannan abubuwan da kuke gani, gashi wani zanen abu nan a gefen waya. Kun gan shi? Wannan zanen abun na gefen wayan nan. To shi abubuwan zaɓa ne a nan, duk wanda kake so. Ka gani ya canja kala, ka gani ya canja, ka gani ya canja. To za ka zaɓi wanda kai kake so ne, nan kuma wajen da aka zo ka ƙara mai sauri ne ko ka ƙara mai faɗi ne, ka gani. In kuma tsuke shi kake so ma ya koma ƙarami, ka gan shi dai yadda kake so ya kai maka, ka gani yadda kake so ya kai maka. Haka za ka zo kai wannan ɗinsa, ka gan shi. Ka gani shi ma wannan yadda kake so. Kannan ka zo ka danna wannan abubuwan, shine kamar alamun fuska. Ka gani fuskar ta bayyana, fuska ta waya. Nan ma za ka iya zuwa ka danna shi. Nan ma ka gani gashi nan wannan daga. To in shi ma gabaki ɗaya wannan bai maka ba, za ka iya zuwa ka saka wannan. Ka gani. To yanzu mun saka wannan, bara mu je mu nuna muku wannan din. Sai ka zo ka cike nan. Kuna gani dai ko? Sai ka zo ka danna wannan create din. Bayan ka danna create din nan gabaki ɗayan sa, ka gan shi wallpaper. Yawwa, ka gan shi. To komai gashi ya hau akan wayar.
sai ka zo ka danna nan gurin yawwa, sai ka danna home. To yanzu komai ya saita akan wayan nan, na ɗora shi ba tare da ɓata lokaci ba. Bari nuna muku shi yanzu domin kowa ya gani da idonsa. Yawwa, yanzu kun ga gashi nan komai na ɗora akan wayata. Kun ga gashi nan yana wannan jan. Bara ku gani a gama komai ya buɗe. To kai ma idan kai wa wayarka haka za ta ƙara kyau. Idan kai sabon shigowa ne cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Shine zai ba mu ƙwarin gwiwa da mu dinga kawo muku an sababbin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu dai bara ku gani. Ka gani komai na fuskata, na kan fuskar wayan nan gashi nan ya fito. Komai ka gani, ka ga kayayyakin komai ya fito. To kai ma dan uwa ka daure ka yi wannan abun akan wayarka. Wayarka ta ƙara kyau. In ta ƙara kyau, wani zai iya gani ma ya dinga cewa wannan sabuwar waya ce ta fi tsaro da wannan kalar abun, inda ba kowa ya san shi ba. Wannan application ɗin kai ƙoƙari ka je, zan samu kulin ɗinsa a description domin ku je ku ɗauko shi. Ka danna mana subscribe channel IB1 TV, na roƙonku da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Shine zai ba mu ƙwarin gwiwa kawo muku an su sababbin bidiyon. Mun gode. A nan bidiyon mu ƙare, sai dai kuma Allah kai mu wani sabon bidiyo da mu ɗora muku a wani lokaci. Sai an jima ku.